alaikum guys, barkanmu da wannan lokaci. Yau ga wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da wallpaper master. Wallpaper master wani application ne da muka yi creating zai taimaka muku wajen ku canza wallpaper ɗin wayarku. So lafiya lau za ku canza wallpaper ɗin wayarku, sannan za ku iya customizing ɗinsu using colour, ku sa colour, ku zaɓi colour da kuke so kawai ta dinga displaying a cikin wallpaper ɗinku. So a yanzu wallpaper master tana cikin play store amma ba ta samu wani ranking ba wanda da kai searching za ka iya samun ta. So amma normally in ka san account ɗina na play store za ka iya zuwa nan ko wani application ɗina dai ko guda ɗaya ne in kana da shi, so za ka iya bi ta cikin shi sai ka danna alamar kai view ɗin all app ɗina. So in ka view za ka ganta ga ta nan a cikin nan wallpaper master da sauran abubuwa ga note master ga wallpaper master wa'inda ba su samu rating ɗin da in kai searching ɗinsu a Google za ka gansu ba, amma in sun samu ranking haka da ana review ɗinsu ana ba su star haka, so su ne in kai searching za ka gansu. So ga shi nan misali yanzu za mu yi open ɗinta. Okay, so kamar yadda kuka gani yanzu normally kun ga ta buɗe, bari hotunan su gama loading. Okay, ga hotunan nan ga su nan time to time zan dinga uploading ɗin wasu a nan wajen kuma ina caccanza wasu. So ga su nan ga wallpaper nan kamar yadda kuka gani ga dark kamar misali baƙaƙe ga na turo su ma kun gan su. So normally za ka zaɓi duka wadda ta yi maka, sannan sai kai choosing ka zaɓa cikin home screen ɗin ka normally ga art, so ita ma za ka zaɓa sai ka ɗora. So sannan ga su ɓangaren su kuma su animals haka su ma dai kowanne ya maka su za ka lafiya lau za ka sa. Kana so ka sa sai ka clicking a kan ɗan icon ɗin nan, so lafiya lau za ta yi ɗora maka a cikin wannan ɗinka, a cikin home screen ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu lafiya lau kun ga ta hau. So wannan shi ne method ɗin da za ku bi ku yi aiki da wallpaper master. Okay, wajen uploading ɗin na yi adding ɗin AdSense so a wajen, sannan kuma ga wannan wadda za ku gani ita ma suna ɗan tafiya, so su ma time to time za a canza ana sa su. Sannan ga news su ma na nan wajen, nan za ku iya clicking a kan nan wajen sai ku yi misali nan kar wani bai ga inda na yi clicking ba, bari in sa muku arrow ku gani ga shi nan alamar pen ɗin nan. Sorry na yi clicking na yi back a kan pen ɗin nan misali, so za ku iya clicking a kan shi sai ku zo ku yi customizing. So a wajen pen ɗin ma na yi adding ɗin haka talla haka, so lafiya lau za ku yi clicking a kan pen ɗin, so sannan sai ku yi customizing ɗin kalar wannan, za ku iya clicking a kan nan ku danna misali wannan kalar kuke so ku sa, so normal za ku iya saita ta a kan home screen colour ɗinku duka za ku iya zaɓar inda kuke so. A misali in ce home screen idan na fito, so lafiya lau kun ga wajen ya koma cikin wannan kalar da na zaɓa. Sannan za mu iya using sai na yi customizing ɗin colour ɗin na zaɓi wane kala nake so, ka zaɓi wane kala ka tsaya ka yi customizing ɗin colour ɗin da kake so misali haka bari in zaɓi wata ɗan combination haka in canza ƙasan nan, canza sama, so bari in canza ƙasan dai. Okay, to kamar wannan colour ɗin haka za ka iya zaɓar ƙasan, yawwa so ga wannan duka dai ga shi nan za ka iya customizing ɗinta kuma za ka iya canza wata colour ɗin da duk yanayin yadda kake so ka yi kalar ga home screen ɗinka ko lock screen ɗinka ta kasance, so lafiya lau za ka iya using da wannan application ɗin ka yi aiki da shi. Sannan next feature za mu sa searching wallpaper da sauransu. So wannan shi ne a taƙaice game da za ka yi aiki da master, sai ku yi downloading ɗin shi sannan ku mana share. Mun gode.